كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A ci gaba da bayanin hukunce-hukuncen azumi wanda muka fara bayani a halƙoƙin da ya gabata, a inda muka bayyana haƙiƙanin azumi da kuma niyya ta azumi da hukunce-hukunce da sharaɗai na wajabcin azumi da kuma sharaɗai na ingancin azumi, inda magana ta kawo mu zuwa ga abubuwan da suke karya azumi, wanda insha Allah su ne za mu yi magana a kansu a wannan halka. Abubuwan da suke karya azumi kusan guda 9 ko 10, wanda anan a cikin muntakhabul ahkam ya kawo guda 9 ne, duk da ya haɗe na 10 ne a cikin guda ɗaya. Su ne yake cewa al-mufattirat, ma'ana abubuwan da suke karya azumi. Yake cewa al-mas'alatul khamisatu ashar, mas'ala ta 15. يجب على الصائم أن يجتنب عن عدة أمور من طلوع الفجر إلى الغروب الشرعي. yake cewa ya wajaba a bisa mutum mai azumi da ya nisanci wasu abubuwa daga lokacin da alfijir yake ketowa zuwa kuma lokacin da gurubi, ma'ana faɗuwar rana ta shari'a yake yi, ma'ana lokacin da ake buɗe baki. Gurub anan ba kamar yadda yake a wajen ainihin ahlus sunna ba, wanda da zarar rana ta faɗi suke shan ruwa. Shi yasa ya ce gurub shar'i, ishara ne kamar yadda muka yi bayani a baya zuwa cewa sai rana ta faɗi, wannan ƙurs fefan na rana ya faɗi, sannan jan nan ya ɗauke wanda ake ce mai alhumral mashriqiyya, sannan kuma dare ya gabato, duhu ya shigo, sannan lokacin buɗe baki yayi, kamar yadda yake a mazhabin ahlul bait alaihimus salam. Almuhim yake cewa dole mutum ya nisanci waɗannan ƙididdigaggun abubuwan. walau ata bi wahidatin min tilkal umur amidan batala sawmu, yake cewa sannan da zai zo da ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da ganganci, ya zo da ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da za a faɗa, yake cewa to azuminsa ya ɓaci. wa tusamma tilkal umur allati yajibu tarkuha al-mufattirat wa hiya, yake cewa waɗannan abubuwan da suke karya azumi idan mutum ya zo da su ana kiransu da al-mufattirat, ma'ana abubuwan da suke karya azumi. Yake cewa wahiya, yake cewa su ne: al-awwal al-akl, na farko shine ci, mutum ya ci wani abu. Thaniyan ko athani, na biyu ashurb, shine sha, mutum ya sha wani abu, wanda duk zamu zo mai bayyana bayanin su ɗaya bayan ɗaya. الثالث, na uku shine isalul ghubaril ghalidh ila al-halqi ala al-ahwat, na uku shine shigar da ƙura wadda take mai kauri zuwa ga harshe a bisa ihtiyaɗi wanda yake wajibi a wajen sayyidul khamna'i. الرابع, na hudu shine ramsu tamamin ra'asi fil ma'i ala al-ahwat, nitsar da kai gabaki ɗayansa a cikin ruwa, shi ma a bisa ihtiyaɗi wajibi, ma'ana mutum in yana azumi ya dilmiya kansa a cikin ruwa, kamar yadda shi ma za mu zo mu bayyana. Al-khamis, na biyar, ta'ammudul qai', ganganta yin amai, mutum ya yi amai da ganganci da gangan yana mai azumi, shi ma yana karya azumi. As-sadis, na shida, ta'ammudul baqa'i ala al-janabati ila tulu'il fajr, na shida shine ganganta zama da janaba har lokacin da alfijir yake ketowa, ma'ana idan mutum yana azumi ya yi janaba da daddare, ya zauna da gangan bai yi wankan janaba ba har alfijir ya keto, shi ma yana karya azumi, kamar yadda za mu zo mu bayyana shi
a nan gaba. Sabi'an asabi na bakwai aljima'u wal istimna'u fin nahari, su ma waɗannan wasu suna raba su zama sharaɗai ne guda biyu, shi anan ya haɗe su. Shine na bakwai shine yin jima'i ko kuma yin istimna'i, ma'ana fitar da mani shi ma fin nahari, mutum ya a tsakiyar rana, ma'ana lokacin da mutum yake azumi ya yi jima'i ko kuma ya yi istimna'i ya fitar da mani, shi ma yana karya azumi. Athamin na takwas al-ihtiqanu bil ma'i, shine mutum cusawa ko ɗura wani abu wanda yake mai ruwa ta dubura, shi ma yana karya azumi. At-tasi al-kadhibu ala Allahi wa rasulih sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yake cewa na tara shine yin ƙarya da gangan ga Allah ko annabinsa, kamar yadda zai zo ya bayani da sauran annabawa ko ma'asumai da sauran wasiyai. To duk waɗannan abubuwan su ake cewa al-mufattirat, abubuwan da suke ainihin karya azumi. Sai zo zai fara yin bayanin kowanne ɗaya bayan ɗaya a cikinsu. Yake cewa al-aklu wa shurb, ma'ana ci da kuma sha. Yake cewa al-mas'alatu sadisatu ashar, mas'ala ta 16, man ta'ammada al-akla aw ash-shurba fi nahari as-sawmi batala sawmuhu hatta walau kana qalilain. Yake cewa wanda ya ganganta ya ci wani abu ko ya sha wani abu a tsakiyar rana yana mai azumi, yake cewa azuminsa ya ɓaci ko da waɗannan abubuwan da ya ci ko ya sha sun kasance kaɗan ne. Duk ƙanƙanta abin da ya ci, duk ƙanƙanta abin da ya sha suna karya azumi. Sawa'un kana muta'arifain kal khubzi wal ma, sannan abubuwan nan sawa'un sun kasance abubuwa ne sanannu dama ana cin su ko ana shan su, kamar gurasa ya ba da misali, ko ruwa da abin da ya kama da haka, abin da ya zamanto sananne mutum yana ci. aw ghaira muta'arifaini kat turabi wa usaratil shajar, ko kuma sun kasance abubuwa ne ba sanannu bane ana cin su, kamar ƙasa, mutum ya ci ƙasa misali, ba abu bane da ake ci sananne, ko abin da ya kama da ruwan da yake fita a jikin bishiya da abin da ya kama da haka. Yake cewa to azuminsa ya karye, sawa'un wannan abin an san ana cinsa ko ba a san ana cinsa ba, kaɗan ne ko da yawa ya ci ko ya sha, azuminsa zai karye in dai ya aikata haka da ganganci. Al-mas'alatu sabi'atu ashar, mas'ala ta 17, yake cewa idhabtala as-sa'imu amdan ma tabaqa min at-ta'ami baina asnanihi batala sawmuhu. Idan mai azumi yana azumi ya haɗiye wani abu da ya ragu a jikin haƙwaransa, kamar wani mutum ya ci abinci abubuwan da yake raguwa a jikin haƙora, yake cewa idan ya haɗiye wannan abin da ganganci yana sane na azumi, yake cewa to azuminsa a nan ya kare, ya ɓaci. Kamar yadda muka san cewa shi ainihin in mutum ya gama cin abinci ya wanke bakinsa ko ya goge waɗannan abin da ya ragu, ba wajibi ba ne a kansa, musamman in ya san ba cewa ba zai haɗiye ba wajibi ba ne. Amma in ya san cewa lallai zai iya haɗiye wannan abin, to a nan abin da yake dole ya kawar da wannan abin. In kuwa ya bar shi bai kawar da shi ba, ya haɗiye shi, to azuminsa ya karye in ya yi haka da ganganci. Al-mas'alatu thaminatu ashar, la yabdulu as-sawmu bi-ibtila'i ar-riq al-mutajammi'i fil fami wa in kathura wa kadhalika an-nakhamatu wal mawad al-mukhadaya. Yake cewa azumi baya karewa idan mutum ya haɗe yawu da yake haɗuwa a cikin baki wani lokacin, sawa'un mutum da gangan ya tara yawu ko kuma wani abu misali kamar ya tuna leman tsami da abin da ya kama da haka, miyau ya taru a bakinsa, yake cewa azumi baya karewa da haka. Ko kuma abubuwan da suke kamar fitowa daga kai ko kuma ainihin kamar kaki da mutum yake abu da ya kama da haka, abin da yake fitowa daga hanci, yake cewa in dai baya karya azumi, in dai kasance
نعم الأحوط وجوبا القضاء فيما إذا وصلت إلى فضاء الفم ثم ابتلعها. yake cewa itiyaɗi wajibi idan ya kasance wannan abin lokacin da yake kama abubuwan da muka ce yana kaki ko abin da ya kama da haka, wani sa'in zai zo ne amma kawai ba zai fito baki ba, a ciki ne, yake cewa to anan in ya haɗe babu matsala. To amma idan ya zamanto ya fito cikin baki, sararin baki, yake cewa to anan zai rama azumi a bisa itiyaɗi wajibi inda ya fito sararin baki sannan ya ƙara haɗiye shi ya koma cikinsa. Almas'alatu tasi'atu ashar, mas'ala ta 19 yake cewa idza akala aw shariba sa'imu shay'an nasiyan annahu sa'imun lam yabtul sawmu wa kadha al-halu fi jami'i anwa'is sawm. Yake cewa idan mutum ya ci wani abu ko ya sha wani abu yana azumi, amma ya sha ne ko ya ci yana mai mantuwa, ya manta cewa yana azumi, ya ga ruwa ya sha ko ya ga wani abu ya ci, shi ya sha'afa yana azumi, yake cewa to a nan gurin azuminsa bai ɓaci ba. Hakanan sauran nau'o'i na azumi, misali yana azumin nafila ne ko yana azumin ramuwa ne na Ramadan ko azumin bakance da abin da ya kama da haka, yake cewa a nan in dai mutum ya manta mutlaq kowane irin azumi mutum yake, in ya manta ya ci ya sha da mantuwa azuminsa bai ɓaci ba. Almas'alatu 20 yake cewa mas'ala ta 20 la yajuzu lis-sa'imi an yafṭura fi shahri ramadana li mujarradi ad-da'f illa idha kana ad-da'fu la yutahammalu 'adatan بحيث يؤدي إلى المشقة أو الحرج فيجوز له الإفطار حينئذ. yake cewa a wannan mas'ala ta 20 baya halatta ga mai azumi ya karya azuminsa a watan Ramadana saboda kawai ya ji rauni, ma'ana yana azumi ya dan fara bashi wahala ko ya ji rauni a tare da shi, ya karya azuminsa baya halatta. Ma'ana ishara ne zuwa sharadi da muka yi bayani na azumi cewa sai ya kasance azumi ba zai zamanto da mai cutarwa gare shi ba zai cutu da wannan azumin ba. To yana azumi sai ya zamanto yana jin kamar rauni a jikinsa, yake cewa to anan ba daga kawai ya ji wannan raunin zai karya azumi ba. Yaushe zai karya? Sai yake cewa sai dai idan ya kasance wannan raunin adatan a al'ada wannan raunin abu ne wanda ba za a iya ɗauka ba, mutum ba zai iya jurewa ba, wahala ce a ciki da takura da tsanani wanda adatan zai iya kaiwa ga halaka ko zai cutu sosai. To a wannan lokacin to mutum zai iya karya azuminsa a wannan lokacin. Amma in ya zamanto misali kawai rauni ne wanda yake adatan mutum dama al'ada mutum wannan raunin yana iya zuwa an ana azumi, yake cewa to wannan da ya ji mujarradin jin wannan ba zai sa mutum ya karya azumi ba. Almas'alatul 21 mas'ala ta ainihin 21 yake cewa damul laffati wa nahwuhuma idha stuhlika fi riqil fami dahir wala ishkala fi ibtila'ihi hal sawm. Yake cewa jini da yake fitowa da kada da shi, wani sa'in jini yana fitowa da kada da shi a bakin mutum da abin da ya kama da haka, yake cewa idan aka hallakar da shi, ma'ana aka kawar da shi ya saje da yawu na baki, in jinin nan ya cakuɗa da yawu na baki har jinin nan asarinsa alamarsa ta ɓace ya zama kamar yawu ne a bakinsa, yake cewa to a wannan lokacin ya zama mai tsarki ne wannan jinin, babu kuma iskali, babu laifi, mutum zai iya haɗiye shi kamar yadda muka ce mutum zai iya haɗa yawu, zai iya haɗiye shi a maimakon yawu tunda ya zama an hallakar da shi, ya zama a maimakon ya zama yawu ga baki ɗayansa. Kamar yadda muka sani cewa haɗiye jini baya halatta, mutum jinin da yake fitowa daga bakinsa ya haɗiye shi ko da baya azumi. To amma idan ya zama to ya fito jinin nan ya hallakar da shi, ya zama yawu ga baki ɗaya, ya saje da yawu babu asarinsa, yake cewa to anan ya halatta ko yana azumi ya haɗiye shi. Sannan yake cewa almas'alatu thaniyatu wal 20
Mas'ala ta 22 يبطل الصوم بتناول الطعام والشراب ولو من غير الطريق المتعارف كما إذا أدخل الماء من أنفه وغيره. yake cewa azumi yana ɓaci ne idan mutum ya ci wani abu ko ya sha wani abu ko da ba ta hanya ba ce sananniya, ba ta hanyar da a al'ada ake ci ake sha ba. A al'ada ana cin abu ne ta baki, a sha ta baki. To amma yake cewa idan ya ci wani abu ya sha shi ta baki, ya ci wani abu ko ya sha wani abu ba ta baki ba, ba ta hanyar da ya zamanto muta'arab ba sananniya, kamar ya shigar da ruwa ta hancinsa ko ta wani guri, ya shigar da ruwa ta hancinsa ya tafi maƙogaransa, yake cewa to a nan gurin azuminsa ya ɓaci. Ba lallai sai mutum ya ci ta baki ba, ba lallai bane sai mutum ya sha ta baki ba. In dai ya zamanto ya ci ya sha, to azuminsa ya karye. Wani zai iya cewa to ai ci ake an ce ka a ci ka a sha, kuma ta baki ake sha, ta baki ake ci, to ni bari in zuba abinci ta hanci na, ko in zuba abinci a ruwa ta hanci na ya shiga ciki na. Yake cewa to anan ma azumi ya ɓaci. Wannan shine matsala ta 22. Insha Allah a nan ne za mu dakata, sai kuma a halka ta gaba za mu ɗora daga matsala ta 23. wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. شهر رمضان الذي